bani gurin kwana a kanki ne na gane ina kishi a zuciya ba zan miki wasa ba. Zuciya nake miki labari masoyiya ki mini alkhairi ya zuciya nake miki soyayya a duniya da ke zanyi soyayya kallon ki nai na kamu da kaunar ki har abada ba zan miki wasa ba. Kalle idanunki komai wuya da sanki nake kishi ni na fi so mu rayu da soyayya kamar uwa ta rayu da ɗanɗanta sanki nake ba zan miki wasa ba. Soyayya ga kyan hali kama da diyan nura ni ba kowa bane kuma kin sanni Allahu ne ya sami ni kaunarki na kira wayarki da kin ɗauka shi lafazin ki ne ya fi tasiri